kudade da suka kai akalla biliyan 4. sannan daga ketare an kwashe dubunnan mutane a can kasar Australia sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta yi kamari. Misuwar ruwa assalamu alaikum barkanmu da jijibin wannan safiya ta litinin yau take 8 ga watan Shaban shekara 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina daidai kenan da 22 ga watan Maris na shekarar 2021 miladiya. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a fadin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. sai sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana harin da aka kaiwa gwamnan jihar Benue a matsayin abin da ba za a lamunta ba, inda ya gargadin cewa bai kamata a sanya siyasa a cikin al'amarin ba. Buhari wanda ya ce duk wani hari da aka kai ko kan kowane ɗan Najeriya hari ne ga dukkanin 'yan Najeriya. Ya yi maraba da tura wata babbar tawagar masu bincike zuwa jihar daga shadikwatar 'yan sanda ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Yana mai kira ga jami'an da su zakulo waɗanda suka kai harin tare kuma da gurfanar da su a gaban shari'a. Wata sanarwa da ka hadimin shugaban kasar Garba Shehu ya fitar ya ta umarci 'yan sanda da su gudanar da cikakken bincike akan al'amarin da ya shafi gwamnan da kuma duk irin wannan al'amarin da ya shafi mutane da al'ummomi a jihar ta Benue. A nan kuwa kungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da harin yunkurin kisa da 'yan bindiga suka kai wa gwamnan jihar Benue Samuel Otom. Shugaban kungiyar kuma gwamnan jihar Plateau Samuel Lalong ya bayyana cewa ya zama tilasta gudanar da binciken kokof dangane da al'amarin harin. A cikin wata sanarwa da daraktan yada labaransa da kuma hudar jama'a Dr. Makut Macham ya fitar a ƙarshen mako, gwamna Lalong ya bayyana cewa harin wani yunkuri ne na kawo rudani a jihar Benue da Najeriya baki daya. Ha kuma shugaban kungiyar gwamnonin na arewa ya buƙaci hukumomin tsaro su tashi haikan domin gudanar da bincike domin bankaɗo mutanen da suka kai wannan hari. A nan ma dai babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu ya bayar da umarnin gudanar da bincike akan harin yunkurin kisa da wasu 'yan bindiga suka kai wa gwamnan jihar Benue Samuel Otom a birnin Makurdi da ke jihar ta Benue. Adamu ya Allah wadai da harin inda ya bada umarnin gaggawa ga kwamishinan 'yan sandan jihar ta Benue akan ya tsaurar matakan tsaro ga Samuel Otom. Da tsakar ranar Asabar ce dai wasu 'yan bindiga da yawan su ya kai 15 suka kai wa tawagar gwamna Samuel Otom hari a gidan gonarsa da ke kan hanyar Makurdi zuwa Boko. Gwamnan ya ce sai da jami'an tsaronsa da 'yan bindigar suka dauki ba daɗi sannan suka kubatar da shi zuwa wani wuri mai nisan kilomita kaɗan da ka gonar, inda ya zargi kungiyar mai Allah da wannan yunkuri. To har yanzu da bangaren na tsaro gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai tsarki tare da cewa ba shi da wata alaka da 'yan fashin daji da suka kawo rudani ga zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Kuma gwamnan ya kalubalanci sauran daukacin al'ummar jihar ta Zamfara da su ma su yi irin wannan rantsuwa da ba tare da la'akari da kankanta ko girman matsayin mutum ba domin tabbatar da cewa ba su da hannu a cikin matsalolin tsaro da suka gigita jihar. Matawalle ya yi wannan rantsuwa yayin taron bikin karrama shi a matsayin kadimul Qur'an da cibiyar makaranta alkur'ani ta Najeriya ta shirya, inda ya yi rantsuwa da cewa kada Allah ya bashi duk wani abin da yake nema a rayuwarsa muddin da yana da hannu a cikin matsalar tsaro da ke faruwa a jihar. Ya bayyana cewa lokuta da dama yana faɗa cewa matsalar tsaro ba aiki ne iya na gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha kadai ba, aiki ne da kowa da kowa, saboda haka bai kamata a ce an siyasantar da al'amarin ba. Kazalika gwamna Matawallan Muradin ya bayyana cewa idan kowa ya karbi kalubalen hakan zai bada damar a iya bankaɗo waɗansu mutane da suke da hannu akan matsalar tsaro da ta adabi jihar Zamfara. Yana mai bayyana takaicinsa akan girman kalubalen da ake fuskanta duk wani kokarin da ake na dakile matsalar ta tsaro. Daga nan zai sha alwashin ci gaba da yin iya kokarinsa domin murkushe ayyukan ta'addanci. A nan kuma jam'iyyar APC rashin jihar Ekiti ta yi Allah wadai da rikicin da ya mamaye zaben cike gurbi na majalisar dokoki da aka gudanar a ranar Asabar a mazabar Ekiti ta Gabas, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane guda 3. Mai roƙon mukamin daraktan yada labarai da wayar da kan jama'a Mr. Sam Oluwalana a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi ya bayyana cewa tashin hankalin da kashe-kashen ba su da wata bukata. Ya kuma jaddada cewa ba tare da la'akari da jam'iyya ko kuma mutuncin da abin ya shafa ba za a rasa rai ba akan kowane zaɓe a jihar ta Ekiti. Ya kuma jajintawa dangin waɗanda suka rasa 'yan uwansu tare da yin kira ga jami'an tsaro da su hukunta waɗanda suka aikata kisan.
nan kuwa kungiyar malaman kwalejojin kimiyya da fasaha a kasar nan asub ta nemi mambobinta fadin kasa da su shirya tsab domin fara yajin aikin gama gari daga ranar 6 ga watan afrilu da nufin jawo hankulan gwamnatin tarayya game da bashin waɗansu kuɗaɗe na watanni 10 a sabon tsarin mafi karancin albashi a makarantun kimiyya da fasaha na tarayya. Shugaban kungiyar ta asub na kwalejin fasaha ta Ken Soro Wiwa a jihar Rivers mai suna Prince Odo Nowor ya bayyana cewa an yanke shawarar ne a taron majalisar zartaswa na ƙasa karo na 99 da kungiyar ta asub ta gudanar. Ya kuma ƙara da cewa kungiyar ta asub tana neman a aiwatar da sabon mafi karancin albashi a jihohin ƙasar nan wanda har yanzu ba hakan ba. Sannan ya bayyana cewa kungiyar tana neman a saki kudaden ma'aikata na kwalejojin kimiyya da fasaha da ke faɗin jihohin ƙasar nan su ma da aka rike musu. Masasodar Wiwar ya kuma nemi gwamnatin tarayya da ta saki bashin ƙarin girma a fannin kimiyya da fasaha na tarayya da kuma sauran haƙoƙi. Gwamnatin tarayya ta ce gyaran matatan mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers ba zai ƙara wa al'ummar ƙasar nan wani nauyi ba. Gwamnatin tarayya dai ta tsara kashe kuɗi dala biliyan 1.5 domin ɗaukar nauyin aikin, matakin da haifar da cece-kuce da kuma muhawara a sassa daban-daban na ƙasar nan. Da yake mai da martani game da ci gaban, ƙaramin minista albarkatun man fetur Mr. Timothy Silva ya ce gwamnati ba ta da niyyar aro dukkanin kuɗaɗen domin gyara matatar man wanda ce za a fara aikin a cikin watanni 18. Silva ya kuma bayyana cewa wani reshen kamfanin man fetur na ƙasa NNPC da wasu za su ba da gudunmawar kuɗi wanda zai amfani da su domin gudanar da aikin. To nan kuwa kungiyar nan mai rajin tabbatar da adalci da daidaito a hukumomi da ma'aikatun gwamnati da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa sayarab ta yi karar shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawal da shugaban majalisar wakilai Femi Bajabiya Mila akan zargin gazawarsu wajen gudanar da bincike dangane da badakalar kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 4 da suka yi batan dabo ko kuma aka wawure su ko kuma aka yi almabazarinci da su domin mika batun ga hukumomin yaƙi da rashawa a ƙasar nan. Sayarab ta kuma bayyana cewa an rubuta bayanai game da kudaden asusun da aka rasa a cikin rahotanni guda 3 na shekara-shekara wanda ofishin babban mai binciken kuɗi na tarayya ya fitar. Karar dai ta biyo bayan wallafa rahoton binciken shekara-shekara na 2015 da 2017 da kuma 2018 inda babban mai binciken kuɗi na tarayya ya gabatar da damuwa dangane da zargin karkatar da kudaden jama'a inda ya nemi da kwato duk inda kudaden suka shiga. Ya kuma a karar dai da aka shiga ta ranar juma'a da ta gabata a gaban babbar kotun tarayya da ke abuja sai ta nemi kotun ta umarci da kuma tilasawa dr ahmad lawal da femi bajabiya mila da ita kanta majalisar dokoki ta kasa su gudanar da ayyukansu na sanya idanu a kan tsarin mulkin kasa domin tabbatar da gaskiya akan zargin da ake yi na badakala kudaden sama da naira biliyan 4. Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 arewa rediyo tashar hausa zalla mai sauraro na da damar kallon labaran kai tsaye ta shafukanmu na Facebook da kuma Instagram a arewa radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 080 8712675. Bugu da ƙari mai sauraro na da damar sauke manhajar arewa radio da ka shafin Play Store da kewayen hannu. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Farawa daga ƙasashen Afirka. Dan takarar shugaban kasa na babbar jam'iyyar adawa a Congo ya shafe ranar zaɓe a asibiti bayan da ya kamu da rashin lafiya mai tsanani tare kuma da cutar COVID-19. A cikin wani bidiyo da aka yawo a kafafen sada zumunta, an ga Guy Bryce Perfect Colelas mai shekara 61 yana cire abin iskar oxygen domin faɗa magoya bayansa cewa yana yaƙi da mutuwa. Ya kuma buƙace su da su kaɗa ƙura a zaben na ranar Lahadi. Shugaba Denis Sassou Nguesso wanda ake wa kallon mai mulkin kama karya ana sa ran zai sake samu nasara. Mr. Colelas wanda ke fama da ciwon sukari na ɗaya daga cikin 'yan takara 6 da za su fafata da Mr. Sassou Nguesso mai shekara 77. To a sauran sassan duniya kuwa an kwashe 'yan kasar Australia kimanin akalla 18,000 daga ambaliya a fadin yankin kudancin kasar bayan da aka fuskanci wannan gagarumin ambaliyar ruwa wadda take ci gaba da karfin gaske da kuma dabar gabashin kasar. Kwanaki dai aka yi ana tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya a koguna da madatsu ruwa waɗanda suke ta ambaliya a kusa da yankuna daban-daban na babban birnin kasar da kuma kudu maso gabashin yankin Queensland. Jami'ai dai sun bayyana cewa
an samu sama da shekaru 50 kenan ake ci gaba da fuskantar wannan ambaliyar ruwa, yayin da aka tabbatar da cewa har yanzu ana ci gaba da ɗaukar matakai domin kwashe sauran mutane da suke kusa da madatsun ruwa domin kada ambaliyar ruwan ta gayyara su. Firaministan kasar da ya bayyana cewa akwai bukatar a saki karin kuɗaɗe domin tabbatar da ganin cewa al'amarin bai tilasta mutane gudun hijira ba. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. An samu durkushewar samuwar wutar lantarki a kasar nan da megawatts 4,000 a ranar Lahadi, yayin da yawan samar da lantarkin ke faduwa da fiye da kashi 1 cikin 3. Bayanai na baya-bayanan da aka samu daga kamfanin lantarki na Najeriya ya nuna cewa tashoshin wutar lantarki da ke layin wutar na ƙasa sun samar da megawatts 3,657 zuwa karfe 6 na safiyar Lahadi, inda ya sauka daga 4,156.7 a ranar Asabar. Jimilla guda 2,792 na megawatts na karfin samar da wutar lantarki ya yi aiki daga karfe 6 na safiyar Lahadi, sakamakon karancin gas, karancin bukatar lodi da kamfanonin rabarwar da kuma kula da ruwa, inda aka kwatanta da 2,195 a ranar Asabar. Za ku saurari labarin wasanni. a fagen na harkokin wasanni, kungiyar kwallon kafa ta Leicester City ta fitar da Manchester United daga gasar cin kofin FA kamar yadda dan wasa Kelechi Iheanacho ya zira kwallaye guda 3-1, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea za ta kara da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City a wasan kusa na karshe bayan da ta doke Sheffield United da ci 2-1 a wasan suna jiya Lahadi. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal kuwa ta tsallake barazanar farko daga kungiyar kwallon kafa ta West Ham a wasan da suka fafata da kungiyar kwallon kafa ta London Derby a ranar Lahadi, yayin da 'yan kungiyar suka zo daga yan kungiyar aka tashi wasa 3 kenan babu ko daya domin tabbatar da cewa sun kare kambunsu, aka kuma tabbatar da karkarewa 3-3. Haka kuma dan wasa Kylian Mbappe ya ci kwallaye guda 2, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta ci 4-2 da kungiyar kwallon kafa ta Lyon domin zama ta farko a gasar Ligue 1, yayin da dan wasa wato Lionel Messi kenan yayi bikin yin baje kolin tarihin bayyanarsa a kalla wasanni guda 768 ga kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da kwallaye 2, yayin da aka tabbatar da cewa yayi wasanni da dama, inda aka karkare wasa ci 6-1 a gasar La Liga da suka fafata da kungiyar kwallon kafa ta Real Sociedad. Sai kuma hasashen masana yanayi. Da ranar yau hasashen masana ya nuna cewa sabon gari da ke jihar Kano da Damaturu da ke jihar Yobe har ma da birnin Ilorin da ke jihar Kwara za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 35 zuwa 43. Idan muka leƙa yankin kudu a da ke jihar Abia zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Benin da ke jihar Edo da Ikeja da ke jihar Lagos za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 36 da 34. Idan muka bar gida Najeriya kuwa birnin Berlin da ke kasar Jamus da kuma birnin Paris da ke kasar Faransa za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 9 da kuma 11. To mai sauraro da aka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko da an ji cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin gudanar da bincike akan harin yunkurin kisa da aka kai wa gwamnan jihar Benue, sai dai kuma ya yi gargadi dangane da siyasantar da al'amarin. Ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha ƙasar nan ASUB sa bayyana cewa za ta tsunduma yajin aikin gama gari daga farkon watan gobe. Ita ko kungiyar Serap mai rajin tabbatar da adalci a hukumomi da ma'aikatan gwamnati da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi ƙarar shugaban majalisar dattijan ƙasar nan Ahmad Lawal da takwaransa na wakilai Femi Bajabiya Mila dangane da kin gudanar da bincike a kan zargin badakalar kuɗaɗe sama da biliyan 4. A kasashen ketare kuwa an kwashe dubban mutane daga can ƙasar Australia sakamakon fuskantar wata gagarumar ambaliyar ruwa. Da gaggawar asara sai ta jira samu. Da gaggawar asara sai ta jira samu, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun da Kola Wale Omoni wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
salo sabon tsari.